wannan shine kaida kenan daga ciki gaskiya wannan dole ne a sa tarbiyyantar da addinin musulunci a cikin makarantunmu. Kenan aibi na farko dai tarbiyya. Na'am. Saboda ba abin da ya gurbata tarbiyya face waɗannan tsare-tsaren. Saboda ni da kake gani na nan mun sha rigima da wasu masu karantarwa a cikin makarantarmu. Kamar me malam ya gama ka da rikici da abin da ya gama da rikici shine ni kullum abin da yake ce musu ai taro waɗanga ɗiyan da a wurin nan amana ne uwayen suka aza akan wayayenmu da ku shugabannin makaranta. Haka dole. Saboda duk tsarin da za a zo da shi in dai ya saba ma addini ko zai gurbatar da tarbiyyar yara ya kamata ya ni ku yi magana akai. Misali lokacin nan akwai wani tsari da ake zawa da shi sai a zo a tara yara yan CZM yan CZM yara yan shekara 10 yan mata sai a zo a tara su cikin abin nan ɗaki guda a kawo rediyo sai a samu wata madan ko wani mushe ya zo ya zauna yana karanta musu ga yadda ya kamata mace ta yi mu'amala da namiji. Allah kiyaye. In muka yi magana sai a ce a ai wayin nan sun samu da takardar suka zo da gwamnati ya ba su ikon su yi haka. To muna fata ya ba su dama. Kenan kaga dole a samu canjin ma'ana abin da ya shahi abin nan tsarin karatu. Na'am. A zo da tsari na musulunci a sa tarbiyya ta musulunci a cikin boko. Tunda abin mamaki sai ka ga mutum yayi tun daga me ake cewa primer har ya kai wani har ya doktora ba a karantar da shi yadda zai tsarki ba ma ballantana a wallahi balle sallah wannan dai a makarantar boko ne ba a yi ba a yi to wannan yana daga cikin abin da sai kaga yan boko mahiya ma'aikata su ba su san haƙƙin da yake a kansu ba sai kaga ai tawawura ana ganin dukiyar gwamnati kaman ganima ce in mutum ya ci halal saboda bai san abin da yake haram ba a ciki shi ake ce ba a gamuwa duka a zama ɗaya